kuma yaron nata ƙarami ya zauna shi kaɗai a gidan. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Ke kada ki zauna, bari ɗanki ƙarami ya kwana yau a gidan maƙwabtanku har sai mun dawo gobe mu ci gaba da karanta Alƙur'ani. Wato, ba sa so ta zauna a gidan. Sai shugaban limami Abdullahi ya ce, washe gari, mun dawo wannan gidan mai ban mamaki, kuma uwar ta ɗauki ɗanta babba sun kwana a gidan maƙwabta, kuma babu wanda ya rage tare da mu sai ɗanta ƙarami. Mu biyu, ni da Malam Habibu, da kuma yaron ƙarami shi kaɗai a gidan. Ya ce, mun dawo kuma muka fara karanta Alƙur'ani, kuma bayan 'yan mintuna kaɗan, wannan yaron ƙarami ya sume, ya faɗi a sume. Sai na sa hannuna a kansa kuma na ci gaba da karanta Alƙur'ani. Kuma bayan 'yan mintuna ma, mun ji sautin dariya mai ban mamaki. Sautin ya yi kama da kukan karnuka. Dariya ce amma tana kama da kukan karnuka. Kuma a bayyane yake daga sautin cewa na wani babban mutum ne, kuma yana fitowa daga ƙarƙashin ƙasa. Sai na dakatar da karanta Alƙur'ani kuma Malam Habibu ya ci gaba mini. Ya ce, na kusanto da kunnena zuwa ƙasa don in saurara. Nan na ji sautin dariyar a fili, kuma sautin yana sa ƙirji ya ƙunci. Ya ce, lokacin da na sa kunnena a ƙasa, na tambaya, wayarka? Amma babu wanda ya amsa mini, sai dai sautin ya ƙara ƙaruwa. Ya ce, nan na nemi gafara kuma na maimaita tambayar a karo na biyu. Ya ce, nan sautin ya ƙara ƙaruwa. Ya ce, ni saboda ƙarfin sauti da tsoro, na la'ance shi. Sai ya amsa mini nan take ya ce, ku fita daga ƙasata. Bayan haka, sautin ya fara fitowa kaɗan ya ɓace kaɗan, ya fito kaɗan kuma ya ɓace kaɗan, har sai da yaron ƙarami wanda ya sume ya farka. Yaron ƙarami ya farka kuma da zaran ya farka, ya fara amai kuma yana fitar da zare-zaren gashi daga bakinsa. Yana amayar da zare-zaren gashi. Ya ci gaba da cewa, kwanaki sun shuɗe kuma muna cikin wannan hali. Kullum muna zuwa wannan gidan kuma muna karanta Alƙur'ani. Amma waɗannan abubuwa masu ban mamaki ba su taɓa tsayawa ba. Suna ci gaba, kuma babu amfani. Sai malamin ya ce, wata rana, muna karanta Alƙur'ani a wannan gidan, kuma yaron ƙarami yana tare da mu. Sai uwar ta shigo ta nemi izinin shiga bayan gida. Kuma bayan gida yana a ƙarshen kusurwar gidan. Wato, babu wani wanda zai iya shiga bayan gida ko ya fito daga ciki sai ya wuce ta gabanmu. Sai muka ce mata, ki shiga, kuma ta shiga bayan gida. Kuma mun dakatar da karanta Alƙur'ani don kada ta ji Alƙur'ani a inda take. Ya ce, ba zato ba tsammani. Muna jiranta ta gama daga bayan gida ta fito. Sai muka ji muryar wani yana buga ƙofa. Kuma ni da kaina na je in buɗe ƙofar. Sai na yi mamakin cewa wanda yake tsaye a bakin ƙofar kuma wanda yake buga ƙofar ita ce uwar. Ita ce uwar da ke buga ƙofar. To, waye yake cikin bayan gida? Ya ci gaba da cewa, wata rana, ni da Malam Habibu mun gama karanta Alƙur'ani. Ba jimawa ba muka gama. Muka ce, bari mu ɗan huta. Mun daɗe muna karatu. Sai muka ce mu ɗan huta. Hutawa. Ya ce, ni saboda gajiya, na yi barci. Kuma lokacin da na tashi daga barci, ban sami kowa a gidan ba. Kuma a lokacin rana ta faɗi kuma dare ya yi. Sai na yi mamaki. Ban san abin da zan yi ba. Ni kaɗai ne a gidan. Babu kowa. Ban san inda suke ba. Ba zato ba tsammani na ji sautin raɗa-rada. Mutane suna raɗa-rada, kuma wannan sautin yana fitowa daga ko'ina. Ina jin shi a kewayena.
Kuma duk lokacin da na leƙa ɗaya daga cikin ɗakuna, sai in ga mutane suna kallo. Akwai mutane kamar suna kallo daga nesa. Na ce, ina faɗin bismillah kuma in shiga kowane ɗaki. Kuma lokacin da na shiga, ban sami kowa a ciki ba. Ya ce, nan ni na fita daga gidan bayan abin da ya faru. Na ce, ba zan zauna ba, sai na tashi na fita. Kuma washe gari na tambayi Malam Habibu. Na ce masa yaya ka fita daga gidan kuma ba ka tashe ni daga barci ba? Me yasa ka bar ni kaɗai? Da ka tashe ni daga barci kuma mun tafi tare. Ka bar ni ina barci ni kaɗai kuma ka tafi. Sai ya ce, ya kai ƙaunataccena, ka nemi izini daga gare ni kuma ka ce za ka tafi. Kuma tuni ka fita daga gidan kafin ni. Kuma uwar ta tabbatar masa kuma ta ce masa cewa lokacin da ta dawo gida, ba ta sami kowa ba sai ɗanta ƙarami shi kaɗai a ciki. Wato kai, shugaban limami Abdullahi, ba ka ma nan a gidan. Ya ce, waɗannan abubuwa masu ban mamaki sun ci gaba da kasancewa yadda suke. Ko nawa muka karanta Alƙur'ani da nawa muka yi addu'a, babu amfani. Babu abin da ke canzawa. Kuma shugaban limami Abdullahi ya ci gaba da cewa, wata dare yana barci, sai ya yi mafarki a barcinsa cewa ya shiga wani rami mai matuƙar ƙunci, ya yi kama da kabari. Kuma wannan ramin yana kusa da gidan wannan iyali. Kuma ya yi mamaki washegari lokacin da ya farka.